to zan yi magana da nake son ku in ma ba ku ɗauka ku ɗauka. Wannan magana da zan yi taujihi ne na jan hankali ga 'yan uwanmu 'yan shi'a. Jan hankali bisa alƙasimul mushtarak da ya haɗa mu da su shine ƙaunar ahlul baiti. Qasimul mushtarak da ya haɗa mu da su zalincin da aka yi wa ahlul baiti, wannan ya haɗa mu da su. Haƙƙinsu da aka take, ba mu da ikon mu hana wani musulmi ya ra'ayinsa ko da mun saba da shi. In mun saba da su a waje mun saba, amma wannan fa musiba duk da ake ta kunno mun a zaton duniya da su waɗannan manya da suke tabin kuma wutan nan, wani abu ake min daga ƙasar Iran, musamman ba sa gani na a kofar gidan kowa, wannan na da kunna wuta. Kuma amma insha Allah in rigata bata fita ka kyau ba, taka bata fita wa kyau. Wannan shi yasa suke ta wannan lalaban. Kira na gare su gaya wa gwamnatin Iran ya kamata ta gyara salon takunta, ta kawo mana ɗaukin nan da ake cewa tana kawo mana, ta kawo, muna buƙatarsa ta kawo mana shi. Ya kamata ta kawo mana shi, musamman mu yanzu abinda muke akan ahlul baiti wallahi ya fi nasu tasiri, ya fi nasu ma'ana. Su kyale wancan layin, su dafa a wannan layin, za su gani in suka dawo da tsarin tafiya su kan wannan namu, wallahi duk duniya a kasa da shi a kashar kakadi daya masa ba su ta alibaiti za ta karba a ko'ina. Wannan shi ne ga in fito in faɗe shi a gaya, ya kamata mutanensu su gaya musu gaskiya. Da yasa suke ta tuhumar shi a Iran kuɗi take ba, Iran kuɗi take ba, saboda me suna ga wannan famfar neman ake Iran mahaukaciya ce ta kyale ni, su abin da suke kallo kenan. Iran mahaukaciya ce ta kyale ni ba ta dafa, suna ganin kamar sun riga sun murƙushe ta. Albarkar karatuttuka na Allah ya farfado da su. Na faɗatta ba na tsoro, inda na dace da shi a zan faɗa, kai na tsaye wannan abu ba na tsoron faɗarsa, kuma zan kira zuwa gare shi. In za su dafa mana akan wannan abin da na fito na faɗa, wanda su sun san ba su dafan ba na kiyinsa, ban kuma su idan su dafan ba. Me yasa ma ne wannan magana? Saboda wannan abin da yau da aka yi ga ya kamata in nuna musu ba fa da matsoraci suke harka ba. Wai akwai wani ɗa da yake da tanna tsoronsa, to yana mafarki ya farka. Da haka yanzu na fito nake kira ga Iran, a irin abin da nake tafi akai, in kun yadda da ahlul baitin a wannan tsarin da muke tafi, ya wajaba ku dafa mana wannan dafa da ake tumar ku kuna mana ba ku yi, ya wajaba ku yi mana ita. In ko ku yi ba, to wannan ya nuna ba ku da hangen nesa. Dan gashi magautan ku su sun gane, suna ma tuhumar yi kuke, dan suna ganin ya wajaba ku yi, ya kamata ku yi. Haka mai zaton kama boyewa nake gani yanzu na fito ina roƙon su zo su a kan kare imani da zaluncin da aka yi imani, da bata ma'aiki, da wanke ma'aiki da muke, da fito da haƙiƙar saƙo. Ba Iran ba ko mushrikai a wannan manufar za su dafa mana mu taimaki ma'aiki. Ai inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din bir-rajul kafir, ballantana muslimi yan uwan. Wallahi gwamma Iran sau 100 da Saudiya. Wannan ba da ba'isin wannan bangare ko kallo ko aqida ko bambancin mazhabi nake magana ba, ina magana kan kowace kasar na san ta sanin sarai. Yanzu ta'addancin da Muhammad bin Salman ne na kisan kashogi da Allah tuna mai asiri, a kaddara kamar ine yayi wannan ta tashi da duk inda wani dan Shi'a yake an kashe shi a duniya. Ku duba irin ta'addancin da Saudiya take bankawa a bankasa. Yanzu fa bana iya umara, tun kan ta kashogin nan ta fita na je na shiga umara, na je na zuwa haji, raban da ku ji na haji ko umara tun yaushe. Wallahi a kirji Allah ya kinsan duk sadda ka shiga kashe kaza su, a kirji ya kimsan, saboda na fahimci mutanen namun jaci ne na lamba karshe. Yadda na rike wuyan sun nan yanzu suke ta kage suke ta jefe kuma yaran Saudiya ba ku ji tsoro ba, yan ta'adda da kowa shaida lamba ta daya. To yanzu kiran da nake yi ga mutanen da suke mu'amala da Iran, ya kamata su kai mata labarin wannan yanayin da muke ciki.
dace ai ta zaluntan mu a kallon suna dafa mana su kyale mu da raunin mu muke kukkulla da gumi muke wahala muke wannan abu ba ya waje ba su dafa mana sharadi kawai za a dafa mana kan matafiyar mu wannan in suka dafa mana wallahi za mu fito mu ga duniya ba tsoro radda duk Iran ta dafan zan faɗa wa duk duniya Iran ta dafan Allah ka saka mata da haka mai zaton ina tsoro na yanke tsoron na fito na faɗa subhana rabbika rabbil izzati amma